ربنا وسئت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم. Karke barkarka, ni barka ɗaya ne kawai ku ɗauko ƴata ku bani ƴata an tafi da ƴata gida don ƴata ba haka take ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka iya mana. Bara na gaya maka da ya kai har abokin takarar naka wannan yarinyar tana so ne ta mai da ku matsiyata matalauta. Sai ka ce ba ni na haife ta ba? Ni fa nayi cikin ta wata 9 fa na haife ta. Na san zafinta kamar yadda ka san zafinta saboda haka nan ba zai yi ka shigar da yarinya cikin wani matsala ba. Auren dole ka san kai ma ba abu ne mai kyau ba. Neman duniya